kofar shiga gidan dandan ogere kenan daga bangaren kudu karfi shagon kada daga bangaren kudu mada yana can ka fice dan gariya har guda wannan kai dan bulalle daga bangaren kudu kai karfi shagon kada daga bangaren kudu mada la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha karfi shagon soja ya kashe dan gutsale yanzu ana cikin garin ogele sarki yaƙi bara janjaru musulun bai gida musa a sai godiya wa ga musa bare na abu da girma na gobe a cikin garin ta da mai ambayi halo halo wannan mai jan kalle a kansa shine na bahagon 'yan sanda wannan shine Allah ya maza na Jafar Kura kariya da to mashi Allah ya kiyaye gadan bannan ce kai guda kai wayo la ilaha illallah kaji matsalar kaga aikin nashi shi dai ne ke bada lamuni a yi duka a ƙara ɓanɓasawa a buga har yanzu dai cikin matasan dambe alaye shi ke bada lamunin bugu a buga a ƙara a buga duba ha gani wata wahalar duba ha gani duba wayo kai jin da ya kai karau tsakanin alaye na bahagon 'yan sanda wai mai hada alheri a jira su cika dandan su a jira dogon muka zo cika dandan ka na zimama ina da dan sharu ya shirya kai la ilaha illallah wai an dawo wahalar kai alaye kai da dan sharu kai ga Allah ko da jama'a dogo dan kauce ne dogo kai la ilaha illallah garau dai haka ji ragas ɗaya haka ji garau ɗaya haka ji karas ɗaya haka ji garau ɗaya haka ji ragas ɗaya haka ji sannan garas ɗaya haka ji ragas ɗaya haka ji wai la ilaha illallah bayanan ya wuta kai ban da gudu a na ɗan sharif halo jira mai gidan daɗi ɗan mutanen taraba Allah ji kan roke kai ho mai gida ga gaji sai wata ɗan sai ci ta karɓi ƙarfe ta ga da dage hannu ce wani gudu rage ga daki bayan dage taso ɗarfe ana dambe bari a gama
yawa sun haɗe da nake son su na sai ya zaba sun haɗe da nake son su haɗu sai an zaba ga dakin gabaran dage ta da ɗan da jiri shi ke da bakar hula bahagon dogon musa dogon bahagon musa shi ke da farar hula kowane sa mai kasa ba ko ga irin ta ka ga irin ta gani ka gani na ga ma dan daban muna dan daban na ka gani ko ka ya ba ba buro ba kai ko na akwai maka ku Allah ku taimaka ma yan uwan ku ja da baya dogo subhanallahi abu ya kai a fara ta layi na layi ku daura hannu dogon balaji ku daura hannu daga wannan heku kayan bannan kayan to ku daura mana to ku daura ne ya yi kenan to ku daura ne amadi ha kayan bannan na amadi ku daure daga wannan shai koma layi koma layi koma ya ba ruwa yaro mai saba ba kayya la ilaha illallah hayya ya huta zaki mai hana gare yaki kai da da ka saba karan koda baba karan kora kai na alhaji sai gayya na alhaji sai gayya kai kura idi da gashi ne sai dai a daɗe ana wuta in ka zama shokin wayar wuta ko rungume ka yanzu yana faduwa saboda ƙarancin rashin jini